Da yiwuwar coach wato Ancelotti ya matsa lallai sai ya sallami dan wasa na tawagar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato Kylian Mbappe. Shin menene cikakken bayani dangane da wannan rahoto da muke tafe da shi? Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin sanin cikakken bayanin da muke tafe da shi a yau. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alama ta ƙararrawar sanarwa, ta yadda za a dinga sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da dukkan alamu, idan har shekara ta zagayo, tawagar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su yi losing ɗin mutum ɗaya, wanda aka fi sani da Kylian Mbappe, ma'ana za su saida shi ko kuma su tura shi loan. Duk da irin soyayyar da coach wanda aka fi sani da Ancelotti yake nuna mai a cikin fili, amma a bayan fage san abun ba haka yake ba. Duka dai ba tare da ɓata lokaci ba, anan za mu karkare muku tabarmar shirin namu ne yau. Muke cewa idan da rai da rabo, Allah ya ƙara sada mu da ku a cikin wani shirin namu na gaba. Amin. Mun gode.